إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا أيها الناس اتقوا الله تعالى ربكم حق التقوى، فإن التقوى معيار التفاضل عند ربكم، ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا. عباد الله، حديثنا اليوم سوف يدور حول حقيقة هامة تهاون الناس بها، وخاصة التجار منا، لأن هذا الأمر يتعلق بالمال والثروات، فإنه هو الدين الذي أنزل الله سبحانه وتعالى من أجله أطول آية في كتابه العزيز، واستعاذ الرسول محمد صلى الله عليه وسلم طول حياته منه، وقال صلى الله عليه وسلم عن حديث أنس رضي الله عنه: كنت أسمع النبي صلى الله عليه وسلم كثيرا يقول: اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والبخل والجبن وضلع الدين وغلبة الرجال. رواه البخاري. قال المناوي: معنى غلبة الدين أي ثقله وشدته، وذلك حين لا يجد من عليه الدين وفاءه، ولا سيما مع المطالبة. أيها الإخوة المؤمنون، إن آية 82 و200 من سورة البقرة، وهي أطول آية في القرآن الكريم، وقد اشتملت على تضييق والتشديد ووضع القيود على هذا النمط من التعامل، لينفر الناس من هذه الديون حتى لا تشيع في المجتمع المسلم. إذن ما هو موقف الرسول صلى الله عليه وسلم من الدين؟ أولا، التشديد في الدين من الله سبحانه وتعالى. عن محمد بن جهش قال: كنا جلوسا عند رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، فرفع رأسه إلى السماء، ثم وضع راحته على جبهته، ثم قال: سبحان الله، ماذا نزل من التشديد؟ فسكتنا وفرقنا. فلما كان من الغد سألته: يا رسول الله، ما هذا التشديد الذي نزل؟ فقال صلى الله عليه وآله وسلم: والذي نفسي بيده، لو أن رجلا قتل في سبيل الله ثم أهيي
ثم قتل ثم أهيي ثم قتل وعليه دين ما دخل الجنة حتى يقضى عنه دينه. رواه النسائي. أيها الإخوة المؤمنون، تعالوا بنا إلى هذه الآية الكريمة التي تتحدث عن الدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه وليكتب بينكم كاتب بالعدل ولا يأب كاتب أن يكتب كما علمه الله وليكتب وليملل الذي عليه الحق وليتق الله ربه ولا يبخس منه شيئا، فإن كان الذي عليه الحق سفيها أو ضعيفا أو لا يستطيع أن يمل هو فليملل وليه بالعدل إلى آخر الآية. فاتقوا الله عباد الله، واسمعوا إلى هذا التشديد الذي نزله الله سبحانه وتعالى في الدين. وعوا واسمعوا، فإن الله سبحانه وتعالى سميع عليم يعلم ما تخفي الصدور. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه وذريته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد, nous remercions Allah pour nous avoir fait des musulmans. Cette religion qui est complète de par la théologie, de par le culte, de par le comportement, de par les bonnes mœurs et de bons caractères. Nous le remercions pour cette religion. Nous le remercions également pour nous avoir fait des musulmans. Nous le remercions et nous attestons qu'il n'y a de Dieu à être adoré dignement que lui et lui seul. Nous attestons également que c'est lui qui a envoyé vers nous le prophète Mohammed, sallallahu alayhi wa sallam, pour nous montrer le chemin à suivre, en lui disant de nous enseigner le culte, en nous enseignant ce que c'est que l'unicité en Dieu, en nous enseignant également comment nous devons comporter dans la vie pour être sauvés le jour de la résurrection. Que la paix, le salut et la miséricorde d'Allah soient sur ce prophète, ainsi que sur sa famille et ses nobles compagnons. Mes chers frères en islam, tout d'abord, soyons parmi ceux qui craignent Allah.
Craignons Allah où que nous soyons et dans n'importe quel moment. Passons toute notre vie à craindre Allah, car Allah est là pour ceux qui le craignent. Allah subhanahu wa ta'ala nous a dit, aman yattaqillaha, celui qui craint Allah, yaj'al lahu min amrihi yusra, il fera de tout ce qu'il est en train d'entreprendre dans sa vie, ses comportements, sa façon de vivre, Allah va lui les faciliter tous. Nous demandons à Allah d'abord de faire de nous ceux qui le craignent et surtout de faciliter notre vie d'ici-bas. Mes chers frères en islam, le thème de notre discussion ce jour va se porter sur une vérité, sur une réalité très importante qui incombe à presque tout le monde. Surtout, une réalité qui incombe à ceux qui font le commerce. Les vendeurs, les revendeurs, les acheteurs. Cette réalité, c'est donc la dette. La dette. Que Allah nous débarrasse de nos dettes. Que Allah fasse que nous payons nos dettes avant de partir. La dette, c'est quelque chose que Allah a mentionné dans son grand livre. À cause de son importance et à cause de la place que la dette a dans ce que les hommes font aujourd'hui dans leurs transactions financières et commerciales. La dette, Allah subhanahu wa ta'ala a parlé d'elle dans le Saint-Coran. Non seulement il a parlé d'elle dans le Saint-Coran, mais Allah a choisi la plus grande ayah, c'est-à-dire le plus long verset du Saint-Coran n'a que parlé de la dette. Du début de ce verset très long jusqu'à la fin, ça n'a que parlé de la dette. Pourquoi? À cause de son importance. Pourquoi? À cause de sa particularité. Pourquoi? À cause de sa dangerosité. C'est très dangereux. La dette, ce n'est pas comme nous le considérons. Elle est quelque chose de très dangereux. Nous ne devons pas prendre la dette à la légère. Pas du tout. D'ailleurs, le prophète Mohammed, sallallahu alayhi wa sallam, selon un hadith de Anas, que Allah l'agrée, le prophète sallallahu alayhi wa sallam a demandé l'asile auprès de Allah. A demandé l'intervention de Allah, a demandé la protection de Allah contre le poids de la dette. Selon Anas, radiallahu anhu, il a dit, j'entends le prophète sallallahu alayhi wa sallam beaucoup de fois dire dans cette invocation, Allahumma inni a'udhu bika min al-hammi. Oh Allah, je te demande ton asile, ta protection contre le malheur. Wal huzn, contre tout ce qui va me déplaire. Wal ajz, contre tout l'impuissance. Allah, je te demande également wal kasl, de m'épargner de la paresse, wal bukhl.
je te demande de m'épargner de l'avarisme. Wal jubn, je te demande de m'épargner d'être peureux devant une situation. Et surtout, je te demande wadala id-dayn, le poids de la dette, ô Allah. Épargne-moi du poids de la dette, wa ghalabat ar-rijal, et également le poids des hommes, c'est-à-dire que les hommes ne me dérangent pas dans cette vie. Ce hadith a été rapporté par le Bukhari. Et selon le grand savant Al-Mannawi, en ce qui concerne cette partie, Ghalabat ad-dayn, le poids de la dette, il dit, la dette a un poids. Et la dette, c'est quelque chose de très lourd. La lourdesse de la dette. Il dit, وَذَلِكَ حَيْثُ لَا يَجِدُ مَنْ عَلَيْهِ الدَّيْنُ وَفَاءَهُ. Surtout quand celui sur qui se trouve la dette ne trouve pas ce qu'il doit rembourser. Wala siyama, surtout ma'al mutalaba, quand on lui demande. Quand celui-là qui a la dette avec toi te menace, donne-moi, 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 en ce moment, la dette devient un poids, un grand poids sur toi. Mes chers frères en islam, le verset 282 dans le chapitre de Al-Baqarah, qui est, comme nous avions dit tantôt, le plus long verset du Saint-Coran. Ce verset comporte d'abord à l'homme d'être prudent avec la dette, de savoir que la dette va resserrer la vie de l'homme. La dette va amener à l'homme le poids, la difficulté de vivre, en tout cas s'il est sincère. Et la dette a beaucoup de choses qui vont lui faire avoir une vie de malheur. Parce que la dette, c'est un droit de quelqu'un sur toi. Quelle que soit la façon par laquelle tu as eu la dette, par prêt, ou bien par dépôt, ou bien par achat, en tout cas, le Saint-Coran est suffisamment clair sur cela. D'ailleurs, le prophète Mohammed, sallallahu alayhi wa sallam, lui-même, il a peur de la dette. C'est pourquoi il a invoqué Allah pour que Allah le débarrasse du poids de la dette. Pourquoi est-il donc ainsi? Pourquoi le prophète se méfie de la dette? Pour plusieurs raisons. Aujourd'hui, nous allons évoquer seulement une seule raison. Et Inch'Allah, dans nos interventions futures, nous allons parler des autres raisons pour lesquelles le prophète sallallahu alayhi wa sallam n'aime pas la dette et s'éloigne beaucoup de la dette. Mes chers frères en islam, qu'est-ce que Allah a dit dans la sourate Al-Baqarah, dans le verset 282? Le verset est trop long. Nous allons le partager en deux pour saisir un peu le contenu. Allah nous dit, Ya ayyuhalladhina amanu, ô vous qui croyez. Donc on parle des croyants. Parce que c'est seulement le croyant qui sent le poids de la dette sur lui.
Celui qui ne croit pas, il s'en fiche. Il se promène pour contracter des dettes sans que ça ne lui dise quelque chose. Donc ici, on parle des croyants. Celui qui veut partir, celui qui veut mourir et partir de cette vie sain et sauf pour rencontrer Allah sain et sauf. Ya ayyuhalladhina amanu. Allah nous dit, vous qui croyez, idha tadayantum bidayni. Si vous contractez une dette, si vous avez pris une dette, quel que soit le moyen par lequel la dette est venue, ila ajalim musamman, cette dette-là, vous l'avez contractée et vous avez dit que vous allez payer à tel moment. Vous avez donné un engagement de payer la dette à tel moment. Allah nous dit, premièrement, faktubuhu, écrivez-le, écrivez cette dette. Un reçu, ou bien un papier d'engagement. J'ai pris tel montant et je vais payer tel moment. وَلْيَكْتُبْ بَيْنَكُمْ كَاتِبٌ بِالْعَدْلِ. Entre vous, celui qui vous a donné l'argent et vous qui avez reçu l'argent, qu'une autre personne vient écrire à votre place. Cette autre personne peut être le papier là. Vos deux, et c'est le papier qui est là. Celui qui a donné, s'il mourait, le papier est là. Vous allez payer aux héritiers. Si c'est vous qui mourrez, alors le papier est là. Vos héritiers vont payer. Wala ya'aba katibun an yaktuba kama allamahu Allah. Et celui-là à qui on a demandé d'écrire, qu'il ne refuse pas de l'écrire comme Allah lui a enseigné l'écriture, alors qu'il écrive cela, qu'il ne refuse pas d'écrire. Falyaktub, qu'il écrive. Waliyumlil alladhi alayhi al-haq. Celui-là sur qui se trouve le droit, celui qui a pris l'argent, qu'il écrive, celui qui va écrire. Ou bien, waliyattaqillaha rabbahu, qu'il craigne Allah lorsqu'il va écrire. Il n'a qu'à écrire exactement ce qu'il a pris de celui auprès de qui il a pris l'argent. Wala yabkhas minhu shay'an, qu'il ne diminue rien de ce qu'il a pris en écrivant la dette. فَإِنْ كَانَ الَّذِي عَلَيْهِ الْحَقُّ سَفِيهًا أَوْ ضَعِيفًا. Si celui-là qui a pris cette dette est quelqu'un qui a un problème mental ou quelqu'un qui est faible parce qu'il est trop petit, أَوْ لَا يَسْتَطِيعُ أَنْ يُمِلَّ, ou qui n'arrive pas à écrire, هو lui-même, فَلْيُمْلِلْ وَلِيُّهُ بِالْعَدْلِ. Alors que son représentant fasse écrire avec justice, avec équité. Mes chers frères en islam, ça c'est une partie de ce verset. On ne parle que si vous prenez l'argent, écrivez. Vous-même qui avez pris, j'ai pris telle somme pour tel moment. Si vous n'arrivez pas à écrire, celui qui vous a donné qu'il écrive et que vous lisez, pour être sûr que c'est exactement ce que vous avez pris et que vous allez payer à telle date-là. En tout cas, écrivez la dette. Écrivez la dette. Ce n'est qu'un début de ce que nous voulons dire de la dette. Inch'Allah, la prochaine fois, nous allons parler de cette dette-là. Pourquoi le prophète sallallahu alayhi wa sallam a tant peur de la dette. Et pourquoi nous, aujourd'hui, la dette ne nous dit absolument rien. Chaque chose que nous voulons faire la dette. Nous voulons le prendre en dette. Chaque chose. Même le simple pure water de 25 francs que nous achetons, nous ne voulons pas payer. Vous prenez le pure water avec la revendeuse et vous dites, allez revenir. Alors que vous avez l'argent sur vous, va revenir. Tellement nous sommes habitués à la dette que même le pure water de 5 francs, nous ne voulons pas payer. Va revenir. Espérant que si elle va,
avant qu'un arrive, vous êtes déjà parti. Allahu Akbar. Oui, l'ignorance de notre religion nous fait contracter des dettes un peu partout. C'est un problème. En tout cas, nous demandons à Allah subhanahu wa ta'ala de nous débarrasser de la dette. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Muna wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da yi mu musulmi wannan baiwa da ya mana mai girma. Muna godewa Allah da ya ba mu addini wanda komai yana ciki. Ga maganan a kaɗaita Allah da bauta aqida, ga maganan yadda za a bauta wa Allah, ga maganar yadda za a yi zamantakewa da juna, ciniki, aure, zaman tare, duka yana cikin wannan addini, ga kuma nuna mana halaye na ƙwarai. Mun gode wa Allah. Mun san cewa babu abin bauta da gaskiya sai shi kaɗai, bai da abokin tarayya. Mun sani cewa shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bawansa ne, manzonsa ne, ya aiko shi ya nuna mana aqida, kaɗai ta Allah da bauta. Ya aiko shi ya koya mana ibada, ga sallah, ga azumi, ga zakka, ga haji, ga menene duka ya koya mana, ya koyar. Ya koya mana kuma mu'amala, shiga da fita, ciniki, sai da sayarwa, basussuka, biyan bashi da sauran abubuwa duka ya koya mana, da kuma halaye na kwarai. Tsira da amincinsa Allah ya tabbata a gare shi da iyalansa, abokansa da waɗanda suke rike da sunnansa, waɗanda suke yaɗa ta. ‘Yan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah, mu sa kanmu cikin waɗanda suke tsoron Allah. Domin wanda yake tsoron Allah shi kaɗai ne zai kufuta a zamansa na duniya daga ƙange da bala'in duniyan nan. Gobe kiyama kuma shi ne kawai zai tsira. Mai tsoron Allah, Allah ya yi mishi alkawari, wai duk wanda yake tsoronsa, Allah zai sanya masa sauƙi a cikin al'amarinsa. Duk abin da kake ciki, Allah zai sa maka sauƙi. Harkokinka na neman abinci, harkokinka na sana'a, na kasuwanci, na fatauci, na shiga da fita, Allah ya sa maka sauƙi. Allah ka sa mana sauƙi a cikin al'amuranmu. ‘Yan uwa musulmi, yau babban zance ne muke ɗauke da shi a wannan muƙami namu. Zance ne mai girma, zance ne kuma abin damuwa, al'amari ne wanda yake ya shafi kowa. Wannan al'amari saboda girmansa, in ka duba cikin Qur'ani, babu aya wadda ta fi tsawo kamar ayar da take magana akan wannan al'amari. Kuma wannan al'amari ya shafi yawancinmu, balle ma ‘yan kasuwa da masu shiga da fita wurin saye da sayarwa, ya shafe su. Wannan al'amari shine bashi, cin bashi, biyan bashi, rashin biyan bashi, lamarin bashi. Ya Allah, muna roƙonka kafin mu bar wannan duniya, duk bashin da ake bin mu mun biya. Allahumma amin. Wannan lamarin bashi, wallahi lamarin ya kai har manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yawancin addu'an da yake yi yana kawo batun bashi. Sahabi Anas, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa ina yawan jin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin addu'o'in da yake yi yana wata addu'a. Wannan addu'a ita ce, ya Allah, ina neman tsarinka daga baƙin ciki, da ɓacin rai, da gazawa, da ƙiwya, da rowa, da ragwanci, da kuma nauyin bashi,
Allah ka tsare ni da nauyin bashi da kuma rinjayen maza, rinjayen mutane a matsa mini ko akan bashi ko akan wani al'amari. Jama'a wannan hadisi wato Imam Manawi yake fassarawa inda aka ce nauyin bashi. Sai ya ce nauyin bashi anan abin da ake nufi nauyinsa. Lalle yana da nauyi da kuma tsananinsa a cikin shari'ar musulunci. Ya ce musamman lokacin da mutum bai samu abin da zai biya bashin ba, bai samu abin da zai biya bashin ba, musamman lokacin da ake tambayansa bashi, lokacin da aka matsa wurin tambayan shi bashi. Ya ku ’yan uwa musulmi, Qur'ani Bakara aya 282 wannan ayan ta zo. Wannan ayar ta yi magana akan bashi tun farkonta har ƙarshenta. Tsananin da ke cikin bashi, ƙa'idodin da ke cikin bashi, sharruɗan da ke cikin bashi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana tsoron bashi, matuƙar tsoron bashi, saboda lamarin da Allah ya saukar game da bashi da tsananta wanda Allah ya yi game da bashi. Tsananta wanda Allah ya yi game da bashi. Akwai sahabi da yake cewa muna zaune da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ɗaga kansa sama, can sai ya dawo da kansa ya yi tagumi, sai yana cewa kai, wani irin tsanani ne aka saukar mana haka, wani irin abin tsanani ne aka saukar mana haka. Sahabin ya ce, sunan shi Muhammad bin Jahash, sai ya ce muka watsi duka mu sai muka gudu, mu saban da muke wurin shi duk sai muka gudu, tsoron ma kada mu ji ma abin tsananin da ya sauka. Da garin Allah ya waye muka dawo, sai ni na tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya manzon Allah, wani irin maktun tsanani ne jiya kake cewa an saukar da abun tsanani, wani irin tsanani ne irin wannan? Muka ga kai daga kanka sama, da ka dawo da kanka sai kai tagumi tsawon lokaci, mun san baka ji daɗi ba. Sai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, na rantse da wanda numfashi na ke hannunsa, da a ce wani mutum an kashe shi wurin yaki fi sabilillah, sai ya dawo aka sake kashe shi yaki fi sabilillah, aka rayar da shi, ya sake dawowa aka kashe shi fi sabilillah, ma'ana so uku yana zuwa fi sabilillah, yakin fi sabilillah. Annabi ya ce wallahi bai shiga aljanna sai bayan an biya bashin da yake kansa. Ya yi jihadi an kashe shi, ya dawo Allah ya rayar da shi, ya sake zuwa jihadi fi sabilillah, Allah ya sake rayar da shi, ya dawo, ya sake zuwa jihadi fi sabilillah. Shi ya zama shahidi ɗaya, shahidi biyu, shahidi uku, shi kaɗai so uku yana shahidi, amma akwai bashi a kansa. Annabi ce bai shiga aljanna. Sai me? Sai an biya bashinsa. Sai an biya bashinsa. Ja Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ce passage là oublié. Le sahabi appelé Mohammed bin Jash, il dit, une fois nous étions assis avec le prophète sallallahu alayhi wa sallam, et il a levé son visage vers le haut pendant un temps très long, et quand il a reversé, il a mis sa main sous son menton. Et nous qui étions avec lui, nous avions fui. Nous sommes partis à la maison, peur. Nous avions peur de ce qu'il va nous dire. Parce qu'il dit, oh, quand il a remis sa tête, il dit, oh, qu'est-ce qui est sorti de très difficile? Akwai mota 71 90.
beje wai ya zo maza maza ya cire hanyar na ya matse mutane. Et il a dit, oh, qu'est-ce qui nous a révélé de si difficile que Allah nous a révélé? Et dit, nous sommes tous partis, on a fui. Le lendemain matin, quand nous sommes revenus, c'est moi qui a demandé le prophète, quel est ce qui vous a été révélé de très difficile? Et le prophète a dit, oh, c'est vraiment difficile. Je jure par Allah qui détient mon âme. Je jure par Allah qui détient mon âme. Si quelqu'un d'entre vous va faire la guerre sainte et qu'il est assassiné et tué, et Allah lui fait revivre une deuxième fois, il va faire la guerre sainte et il est tué, Allah le fait revivre une troisième fois, il va aller faire la guerre sainte et il revient. Toutes ces 3 fois qu'il a été faire la guerre sainte et il est devenu un martyr, ça ne va pas lui donner l'occasion de rentrer au paradis. Il ne va pas rentrer au paradis. Malgré tout ce qu'il a fait là, il ne rentrera pas au paradis avant qu'on ne paye sa dette. Avant qu'on ne paye sa dette. Si sa dette n'est pas payée, quel que soit son martyr là, de 3 fois, il ne rentrera pas au paradis. Mes chers frères en islam, c'est ce que j'ai oublié de dire. Ce que nous avions dit en français. Jama'a kun ji wanga babban magana. Annabi ke wannan magana fa ba aikin da ya kai jihadi. Ka je jihadin in ka dawo ma ladan kana da yawa, balle in an kashe ka. Idan an kashe ka ba ma wani wanka. Kayan kan nan da shi za a je a binne gaba ɗaya saboda kai a wurin Allah ba matacce ba ne. To amma aka ce saboda kana da bashi, kai ba ka shiga aljanna. Wannan yana nuna mana ya kamata mu ji tsoron bashi. Amma dai Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tsoron bashi saboda dalilai da yawa, amma yau dalili ɗaya za mu kawo. Dalilin da yasa annabi yake tsoron bashi shine annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa wato bashi Allah ya tsananta zancen bashi. Allah mai sassautawa ne, mai rangwami ne, amma da ya zo kan bashi bai sassauta ba, ya tsananta ne, shi yasa ni ma nake tsoro. Amma ga ayar tana da tsawo, ba za mu karanta ta duka ba, kaɗan za mu kawo. Allah ya ce, ya ayyuhallazina amanu, ina ku wayanda kuka yi imani, ana maganan bashi da masu imani. Mai imani ya iya ce bashi da niyan ya biya. Amma wanda bai da niyan biya, shi ba shi cikin mu'mina, ya aje shi gefe. Ya ku wanda kuka yi imani, Allah ya ce, idan za ku ci bashi ko in kun zo cin bashi, wannan bashi zuwa ga lokacin da za ku biya, to ku rubuta shi, inji Allah, ku rubuta shi. Idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubu, ku rubuta shi. A rubuta bashin da ka ci, a rubuta in ka zo ka mutu masu gadon ka su biya, in kuma wanda kake bi bashi ya mutu ka je ka biya bashin. Mu mun san mutane da in suka mutu bashin su sai mutum ya ɓoye, wayo don bai sani ba, bai sa abin da ke jiran shi bane. Akwai wanda kuma ya ƙi biyan bashi har mutuwa ta zo mishi, kuma yana da ikon biya, shi ma bai sani ba, to ya sani. Allah ya ce, wai a tsakaninku mai rubutawa ya rubuta bashin nan da adalci, kuma wanda aka kira shi ya rubuta wannan bashin kada ya ƙi, kada ya kuskura ya ce ban rubutawa, ya rubuta da adalci, kamar yadda Allah ya koyar da shi rubutu. Allah ya kuma ya ce, ya rubuta wanda bashin ke kansa, ko rashi ne, ko kuma engagement ne zai ɗauka alkawari, ya rubuta na ci bashin ku, na biya lokaci kaza. Allah ya ce ya ji tsoron Ubangijinsa Allah, kuma kada ya rage wani abu daga cikin bashin, in dai wanda bashin yake kansa ya zamana bai da wayo, ko yaro ƙarami ne, ko bai iya rubuta, bai iya rubutu ba, to waliyinsa ya bara a rubuta
amma kuma da adalci, a rubuta a rubuta a rubuta a rubuta. Saboda mai a rubuta? Saboda muhimmanci, ko ka mutu a biya maka, in ba a biya maka ba baka shiga aljanna, baka shiga aljanna. Allah muna roƙonka ka raba mu da bashi, Allah ka raba mu da bashi, kada mu yi wasa da bashi. Wallahi mun doki bashi kaman ba wani abu bane. Mutum ya zo na banka bashi ya ce da ka ishe ni kakka dame ni, to ban biya, yanda kaga dama za ka yi kai, wayyo kai, wayyo. Mun bari bashi ya saba mana ma, alhali Qur'ani ya zo mana ka yi wasa da bashi. Malam ruwa za ka sai fiye wata na $5 bono za ka biya, ce je ki zo, kuma ga kuɗi jikin kawo. Yasa mu yanzu nan kasuwa an saba da je ka zo. Duk masu sayan da wani ruwa da waɗansu abubuwa je ka zo ne. Da safe suke sayarwa kuma kana da kuɗin baka biya, da marice da su zo su karba, kuma da niyan je ka zo nan, in ta zo za ta karbi kuɗinta kada ta same ka. Dalan ga baka shiga aljanna. Bono ban san kafaran baka shiga aljanna. Sai an biya maka, in ba biya maka ba baka shiga. Gashi jihadi sau biyu dan uwanku ya je, ya ce ya mutu ya dawo, an koma da shi ya mutu ya dawo, an koma da shi, aka ce in ji annabi wai bai shiga aljanna sai an biya mishi bashi. To Allah ka sa mu gane, Allah ka gane da mu addini. Me yasa annabi yake tsoron bashi? Saboda Allah ya tsananta. Ga bayani mu yi. Me yasa annabi yake tsoron bashi? Sauran bayanin suna nan tafi in Allah ya kai mana rai. Juma'a mai zuwa za mu ci gaba. Allah muna roƙonka a cikin shiganmu da fitanmu, da kasuwancinmu, da mu'amalanmu ka sauƙaƙe mana bashi. Allah ka raba mu da bashi. Wanda kuma bashi ke kansa, Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya taimake shi ya biya bashi. Annabi yana cewa in bashi na kanka, ya yi maka yawa, kana ta faman ka biya abin ya gagara. Ya ce ga wata addu'a, Allahumma kfini bi halalika an haramik, واغنني بفضلك عمن سواك اللهم اكفني بحلالك عن حرامك واغنني بفضلك عمن سواك. in kana yawan karantawa Allah zai taimake ka biya bashinka. Allah ka rufa mana asiri, Allah ka sa mu gama duniya lafiya, Allah ka yafe mana kurakurai. Ya Allah, inda muka yi maka laifi Allah ka yafe mana, inda muka yi wa bayi kuma Allah ka ba mu ikon neman gafara. Ya Allah muna roƙonka, shiga mu da fitan mu ka sa mana hannu, harkokinmu na neman abinci Allah ka taimake mu, abinda zai kai mu har mu ci bashi Allah kada ka kawo, in kuma mun ci bashin dan larura Allah ka taimake mu mu biya bashi. Mara lafiya Allah ka ba su lafiya, wanda ke da lafiya Allah ka ƙara masu lafiya. Magabatan mu Allah ka ji kansu, ran da zamu cika Allah ka sa mu cika da imani. Kasashen mu da ke fama da 'yan ta'adda Allah ka kawo sauki, Allah ka rage mana wannan ɗarɗi. Ubangiji Allah madaukakin sarki ka halakar da waɗannan 'yan ta'adda, ka tona asirin su, ka halakar da su, mu kuma ka zaunar da mu lafiya. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.